To kasashen duniya da kungiyoyin ECOWAS da na tarayyar Afirka ta AU kai hamma da Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi Allah wadai da juyin mulki da wasu dakarun da ke tsaron fadar shugaban ƙasa suka ce sun yi a jamhuriyar Niger. A ranar Laraba dakarun fadar suka garkame fadar tare da tsare shugaba Bazoum da iyalansa inda daga baya suka sanar da cewa sun karbi ragaman mulkin ƙasar. Wani al'amari ya janyo kakkausar suka daga ƙasashe da ƙungiyoyi irin su ECOWAS da AU da ma Majalisar Ɗinkin Duniya. Wata sanarwa da ofishin sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken ya fitar ta ce Blinken ya gana da Bazoum a ranar Laraba ta wayar tarho, inda ya ƙara jaddada masa goyon bayan Amurka wajen kare tsarin mulkin demokuraɗiyya a Nijar. A cewar sanarwar, Blinken ya kuma jaddada ci gaba da nuna goyon baya ga al'ummar Nijar da sauran ƙawayen Amurka da ke yankin, tare da bin sahun masu yin Allah wadai da juyin mulkin. Blinken ya kuma ja hankalin Nijar cewa alaƙar Amurka da ƙasar ta fuskar tattalin arziki da tsaro za ta wanzu ne kawai idan ƙasar ta ci gaba da bin tafarkin demokuraɗiyya, bin doka da kare haƙƙin bil'adama.